yace yanzu kwa dinga zakke ma irin wannan mummunar alfasha, muninta yafi ma munin zina. Haka Madigo muninsa yafi munin zina. Mace ta nemi mace domin saba wa fitira ne gaba daya, ko dabbobi ba su yi, ba dama rago ya bi rago ko tinkiya ta bi tinkiya. Yace musu yanzu wannan aiki yace yanzu kun ga ya dace, kun ga yayi kama da mutum mai hankali ya samu kansa a cikin wannan. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, kuma ba wanda ya gabace ku daga cikin talikai akan wannan mummunan aikin, balle ma a ce wani ne ya koya muku ko kuma kun dauko ne daga wata al'umma. A innakum lata'tunar rijala, yace yanzu kwa dinga zakewa maza ƴan uwanku a wata sura yace sha'awatan, don biyan bukatun sha'awar ka nemi namiji. Yace musu yanzu wannan ko abinda kuka sa a gaba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam baki uku yace la'anallahu man amila amala qaumi lut, la'anallahu man amila amala qaumi lut, la'anallahu man amila amala qaumi lut. Annabi yace Allah ya tsine mawadda ya aikata irin abinda mutanen annabi lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abinda mutanen annabi lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abinda mutanen annabi lut suke aikatawa. A wata riwaya, mal'unun man waqa'a ala bahima. Annabi yace tsinanne ne wadda ya afka ma dabba. Mal'unun man amila bi amali qaumi lut. Annabi yace la'ananne ne wadda ya aikata irin aikin da mutanen annabi lut suke aikata. Yanzu ba har lasisi suke nema a basu ba? Kuma annabi ya faɗa, inna akhwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi lut. Annabi ya ce mafi tsoron abinda nake tsoro wa al'ummata, mafi tsoron abinda nafi tsoro kar ya riski al'ummata, annabi ya ce amalu qaumi lut, shine bin maza. Annabi ya ce wannan abu, annabi ya ce ina tsoro al'ummata ta same shi. Haka ne. Inna akwafa ma akafu ala ummati, annabi yace mafi tsoron abinda nake tsorace ma al'ummata amalu qaumi lut, shine su shiga harkar luwadi. Kuma akan neman abin duniya, kan neman abin duniya. To abinda annabi lut alaihi salatu wassalam yi fama da mutanensa kai, ba ruwansu ma da mata. Kasan mutum dama in ya zama ya daku a cikin al'amarin, to bayi ma sha'awar mace, ko mace zai nema sai dai yayi luwaɗi da ita. Haka idan mace ta dake a harkar Madigo, to ita ma bata da bukatun namiji. Kamar zina ne, Allah ya cire sha'awa na muharramanka a zuciyarka. Saboda ka bara ka yi sha'awar mahaifiyarka, bara ka yi sha'awar kanwarka ba, ba za ka yi sha'awar yarka ba. Duk wadda aka haramta muku aure, Allah sai ya zare wannan sha'awar a cikin zuciyarka. To idan mutum ya zama dakakken mazinaci, to haka sha'awar duk shi kuma abin da aka halatta mishi yake fita a ransa. Ba zai sha'awar matarsa ba, zai iya wata 6 bai kusanci matarsa ba, amma zai iya bin matan wani ya nema. Haka ne. Zai iya wata 6 shekara bai kusanci matarsa ba,
amma duk kankantan yarinya da zai ga ta wuce a unguwa za ga ya fara bibiyanta. Ito ka ga rayuwa kuma kai kanka dole ka yadda albarkar rayuwarka ta fita in kawai gari a cikin wannan. A innakum lata'tuna rijala, yace yanzu ku dinnan za ku dinga zakkewa maza ƴan uwanku, wa taqta'una sabila, kuna fashi kuna tsare hanya, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zakkewa da munanan alfasha hatta a majalisan zamanku. Yace yanzu ku haka za ku rayu. Duk wani majalisi da suke zama zaka samu to daba ce ta alfasha, zaka iya zuwa zaka wuce ka samu sai su yi tsaye su yi tsaraici. Duk wani fasadi sun hada shi. Allah ya tada annabi Lut ya ce yayi kira, yayi da'awa. Dama duk irin waɗannan abubuwa kira ne. Shi yasa duk juyin duniya da za a yi karka dinga rabuwa da wuraren da zaka dinga jin wa'azi. Su waɗanda suka gabace mu, mutum da kansa yakan je ya samu mai wa'azi ya ce kamun wa'azi akan kaza. Ce ba na iya sallan dare, ba na iya kaza, amun wa'azi akan kaza, amun wa'azi akan kaza. Yau ne in ana wa'azi ya shafi aikin mutum sai ce habaici ake mishi. Haka ne? Haka ne. Karka dinga rabuwa da gun wa'azi, karka dinga rabuwa da gun wa'azi. Karka dinga rabuwa da inda zaka ji an ce Allah ya ce annabi ya ce. A innakum lata'tuna rijala, yace yanzu ku dinnan ba ku da aiki sai bin maza ƴan uwanku, wa taqta'una sabila, bayan wannan mummunan aikin kuma ku je ku tsare hanya kuna fashi da makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma ku dinga zuwa da munkari, alfasha da mummunan aiki har wuraren zamanku. In dai za ka gifta ta inda suke, to sai barna ya taso. Sai barna ya taso.